Refin ɗina fa ta so ta yi. Refin ɗina ta so ta yi. Ko Kur'ani izifi 60 sai na ɗauka na rantsa a wannan maganar. Ina mata ƙarya shegiya nake akan ido na aka ci ta. Ina mata ƙarya kada rabbi ya min rahama. Akan ido na Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa Tirkash. Inda aka hango wato wannan jarumar TikTok tana tonawa Sadiya Haruna asiri duba da yanayin yadda rikici ya barke a tsakanin su, inda Sadiya Haruna take tura nambar wannan baiwar Allah ga mazaje, da ita kuma abin ya fusata ta fito take tona mata asiri a bainar jama'a. Wannan abin yana faruwa ne akai-akai, wato musamman ma 'yan TikTok ga yadda suke tona wa junayensu asiri, amma kuma ba mu san menene dalilin su na yin hakan ba, ko neman trending suke yi ko kuma yaya. Kuma ku faɗa mana ra'ayoyinku a game da abubuwan da suke yi. Bari in kunna muku ku ya ƙarshe. Tun da ke tinkiya ce, tinkiyar Haruna, tinkiya uwar Tumbele baki san gidanku ba sai an raka ki. Na bar muku gurin nan, maza suna biyo ni, suna mun waya, tana ba maza nambobi na saboda kin neme ni da lalata bai yadda ba. Refin ɗina fa ta so ta yi. Refin ɗina ta so ta yi. Ko Kur'ani izifi 60 sai na ɗauka na rantsa a wannan maganar. Ina mata ƙarya shegiya nake akan ido na aka ci ta. Ina mata ƙarya kada rabbi ya min rahama. Akan ido na ta zo ta yi refin ɗinta. Shegiya mai wai ta zo wai ba hayyacin ta take ba. Ke yasa ne? Ba hayyacin ta take ba, take cewa ba ta shaye-shaye, aljanu gare ta? Aljanu gare ta. Wai jiya da cewa wai ko mai ce a kanta? Na rai miki kuka wani lokacin da biki dariya. Fara ina dariya in kana kamar abin ma ina dariya. To anan ne matsalar. Ta samu bidiyoyi na, ta samu kaza. Kin dade baki tun ba. Da fatan dai kun ji irin takaddama da kuma rikici da yake kaurewa tsakanin wayannan jaruman biyu na TikTok. Shin menene ra'ayinku a game da abubuwan nan da yake faruwa? Shin kuna gani Hisba za ta iya ɗaukar mataki akan wayannan, ko kuma sai dai Allah ya yi abin da ya yi da su? Muna roƙon Allah da ya shirya su shari'a ta addinin Musulunci. Muna roƙon Allah kuma ya ganar da su akan tafarkin gaskiya, sai daina sukan junansu, domin haka gurɓata tunani da kuma tarbiyyar yara ne, musamman ma da suke yaɗa shi a kafafen sada zumunta kamar TikTok da Facebook da sauransu. Wannan darasi ne wato na rayuwa, duba da yanayin su yara ne, sannan kuma yanayin rashin tunani a gare su. Muna roƙon Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe, su ma Allah ya shirya su. Ku faɗa mana ra'ayoyinku, ku danna